Tarihin siyasa ma ba a taɓa lokacin da aka yi son kai wajen rabon mukamai aka tattara su yanki guda irin lokacin Buhari. Bismillahirrahmanirrahim. Kullum dama mu da an gama mafi yawa abu ne wanda ya shafi wayar da kan talakan ma na arewacin Najeriya, wanda a har yau har gobe dan talakashi na arewacin Najeriya a nazari da ne da wata dan hasashe da ne kamar shine ma matsalar kasar. So wannan shi ta kawo ni domin ƙara haska ma al'ummanmu da kuma sharhi akan abubuwa na yau da kullum. Talakawan arewa dai kana nufin dai kamar su ne matsala a ƙasar Najeriya ko kuma arewan kaɗai? Wannan wani hasashe ne a yi wanda ni na yi shi. Kuma akwai abubuwan da na yi la'akari da su wanda ya sa har ma na yi wannan nazari. Yanzu muna dunkula a ƙasa ɗaya. Akwai Yarabawa, akwai Inyamurai, akwai kuma Hausa. Kuma mun yanzu mu ne nan ɓangaren arewa. So amma da abubuwa na ci gaba, hatta shugabanninmu wanda suke mulkanmu, ka ɗauki gwamnatin ɗan arewa, ka ɗauki gwamnatin ɗan kudu. So da wannan za ka iya gane menene matsalai. Mu ɗauka daga nan kamar baya misali, mu ɗau daga gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari. Allah ya ji ƙanshi. Ya samu gwamnati ta shekara 8 wanda a tarihin siyasa ma ba a taɓa lokacin da aka yi son kai wajen rabon mukamai aka tattara su yanki guda irin lokacin Buhari ba. So amma hakan bai amfani arewa da komai ba. Daidai da titi wanda ake magana daga irin Abuja zuwa Kaduna duk ba a gama ba, kuma 'yan arewa su ne aka ba damar su aikin, amma sai suka ɗauka cewa bari su gina kansu da 'ya'yansu da iyalinsu. Idan na fahimce ka da arewa an ba da madafin iko. An ba da madafin iko wanda inda an yi aiki da su kamar yanzu abin da ke faruwa a wannan lokacin. Suna mai tabbatar maka ma mu ba za mu ga ana yin abin da ba daidai ba. Inda a ce madafin da aka bada an yi aiki, to duk abin da ake muku yanzu ba ruwanmu. Mu ma mun san an yi mana. So ka kalla mana yanzu misali makaraman da aka bada a ce kowa ya yi abin da ya kamata. Ai da mashi sa aka ba wai doka ba ce, tsari ne wanda 'yan siyasa suka yarjejeniya tsakaninsu. Idan kudu ta gama mulki ta ba arewa, hikimar shi ne dole in dai mutum yanki yake ya nuna son kai koya yake, sai ya nuna son kai koya yake, sai ya nuna bangaranci koya yake. So inda a ce lokacin da aka ba shugaba Muhammadu Buhari dama ya yi abin da ya kamata, to dama ma wannan magana ake ba. So yanzu ka kalla mana in kudu kuma mu ɗauka ma bangaren hita a yi zaɓe, shi kan shi zaɓen shi faɗan arewa yanzu bai da cewa ana yin zaɓe bane saboda neman yanci. Abin da ya ɗauka zai je wani aiki wanda za a biya shi a ranar. Inda za a ce yau za a yi zaɓe amma ba za a ba kowa kuɗi ba, hito ya zaɓi ra'ayin shi, ina mai tabbatar maka ba irin wannan zaɓe ba za su cika ba a arewa. Ok, kamar dai biyan mutane ma ake su yi zaɓen. Su abin da suka ɗauka yanzu in dai suka yi turin fas zaɓe, to za ka ga suna tambaya waye ke ba da kuɗi domin a zaɓe. So ba wai maganar su waye cancanta ba, har yanzu dan arewa bai sanya kazun ya zo zaɓe da yawan su ba san su kalli takardar zaɓe su gane wane ne ya cancanta a zaɓe ba, wane ne zai ba da gudunmuwa, wane ne zai na cancanta a zaɓe, sai dai su duba waye ke ba da kuɗi. In ba a ba da kuɗin ba za su yi ma zaɓen ba. So kaga wannan wani abu ne wanda akwai buƙatar su kansu mutane na farko ma a ɗauki mataki bayan wayar da kan mutane akan su fito su zaɓe, a kuma nuna ma mutane illar masu zuwa su sayi ƙuri'ai. Domin in ba masu sayi kamar barawo ne, in ba mai sayi ba zai sato ba. So haka a rumfar zaɓe idan babu masu sayan ƙuri'a, so ba za ma a sayi ƙuri'a ba, za a yi ta wayar da kan mutane ne akan lalle su to su zaɓe, a bar talaka ya zaɓi abin da yake so. To shi yasa muka zo da wani tsari a bana, za mu yi duk abin da za mu yi, kuma kuma mutane ku taya mu, ba za mu taɓa bari kuma 'yan jarida wanda kuke aikin ku tabbatar kun taya mu aikin da za mu yaɗa ma mutane cewa duk wanda zai zo rumfar zaɓe yana sayan ƙuri'a to maƙiyin ƙasa ne, maƙiyin Najeriya ne. Yadda ka ga informa za ka yaƙe shi, to shi ma wannan lalle ka tabbatar ka yaƙe shi, ka raba shi da wannan aiki da ke, domin zai ƙara ji. Yanzu misali ka ɗauki kudu, ita kudancin Najeriya za su hito ci zaɓen su bisa ra'ayinsu ne. Yadda aka gina kudu, yanzu ka kalli arzikin da mu muke da shi a arewa. Wannan gwalagwalai da ake magana na Maiduguri, na wannan na Zamfara, arziki ne wanda in aka yi amfani da shi ma ya fi na mai wanda ake haka. So amma mu ba damuwan mu haka ba damuwan mu a yi makarantu ba damuwan mu a yi titina. Amma kuma nake ganin kamar inda ka lissafo din nan inda muke da arzikin
to kuma kama ai ba a zaman lafiya a yankunan to Eh, kaga wannan- wannan arzikin ya za a ce mai kenan wato zan yi tsokaci akan ita matsalar tsaro. eh Abin da ke faruwa lokacin da aka fara harkokin ta'addanci ba zan manta ba, ina zanna a Ɗandime. mm. Gari ne ya waye kawai mutane suka zo da mashina sun zo